Assalamu alaikum masu kallo, shirinmu na daga titi ne zai tambayan mana bambancin TV da talabishin. Ko me bambancin su sai ku biyo ni kan titi domin jin amsa. Bambancin TV ita ce abar da ake ajiye ta a gida domin kamo tashoshi irin su ARTV su me wadda ake sa mata area. Talabishin kuma ita ce wannan tamu ta zamani wadda a yanzu har plate ana sa mata kuma ana jona mata dish a kallo da ita. TV za a iya tare fim, talabishin kuma ba a tarewa sai dai ka tsaya ka kalli in kana so za ka iya canja wani za ka yi kuma samu wani. TV da talabishin da turanci kenan, TV kuma da Hausa. Shine bambancin su. TV ita ce kamar plasma haka ne. Yau kuma talabishin fa. Talabishin ita ce ta dai TV dai ta da ake sa babban kaset da haka a kalla. Talabishin kamar da turanci kenan, to amma a wajen Bahaushe ba zai gane ba sai sai da ya sanja masa suna a matsayinsa shi Bahaushe yanda zai gane da an ce abu kaza ne wannan sai ya gane. Kiranta da TV. Shi yake kiranta da talabishin ainihin sunanta. Amma talabishin ainihin sunanta. Bambancin talabishin da TV ɗaya da Hausa kenan ɗaya da turanci. Talabishin wani ne da Hausa wani ne da turanci? TV shine da Hausa, talabishin kuma da turanci. Masu kallon mu, TV da talabishin ba su da bambanci, sunansu ne duka ana kiransu da suna TV ko talabishin. Sai ku kasance da ni a wani mako domin jin me zan zama da shi.